Bashir dan gaske ne naku yan samari dukka ku ja baya kun ganta fitawa ba kalarta ku bace ba yan mata dukka ku ja baya kun ganshi lawa ba kalarta ku bane ba na saka gidan baki barna ga kyauta ta zuciya na baki dan na san baki guduna na faɗa musu zan rayu da ke ba danki ba da an rufe babina mata tunda na yi arba da ke na ji a raina na yi mata so bai san raki sai alkawar zan kula da ke yauta kira ki da yan baiwa sannan kuma kyakkyawa sarauniyar mata ke na baiwa daga marilin zamina soyayya ya taso a kaina ya sauka sam kar kai mun laya mai sona in ka bar na a dole in yi hauka jini na jikina da kai ke gudana ba na iya komai sai ga ka zan so ka sani ko barci ba na iya sai ka yi ko da ba ma a tare in na tuno ka sai in ji na abakon wayo kauna ta kama ni ta sauya ni ta canza lissafi na ni ma soyayya ce ta sana susuce har wasu da sun gane suna kiran na zauce kyale su kin fi su aike ce ɗari su ai kai ma ka fi su dan kai ne sarkin su na gode